irin kwalon nan tana ba wa mutane wahala, to ku zo mu je mu koya. Da farko idan ka auna gaban riganka, ka cire yanda kake shimfiɗa A shape, za ka fara auna kafaɗa, za ka bar space ɗin kamar inci 3 a gaban. Ya zamana duka da gaba da baya wurin zip duka a tsage yake, sai ka bar kamar inci 3 sai ka fara measurements daga nan. Idan ka fara za ka fara auna shoulder, idan ka auna shoulder ɗinka sai ka auna armhole ɗinka, tsawon armhole ga shi nan inda na zana na sa 8 sannan ko 8.5, sannan sai ka zo ka auna bust ɗin riga, sannan sai ka zo ka auna under bust line, wurin shape ɗin nan kenan inda zan zana, sannan kuma sai ka zo ka zana hips line. Yauwa daga nan ka gama zanenka na formulan yanka A shape ko kaftan gown. Tunda ita irin rigan kaftan gown ake yin ta. Yanzu ga shi nan na zazzana zan fitar da yankana kamar yadda kuke gani. Ita wannan rigan wannan space ɗin da kuka ga na bari, ana barin shi ne yana fin wurin space ɗin zip, saboda wannan wurin da aka sa botir ɗin ɗaya yana hawa kan ɗaya kuma yana shiga sosai. To don haka dole sai ka bar wannan space ɗin kamar inci 3 ƙaranci kenan in kana so ya hau sosai. In kuma ba ka so ya hau sosai ne shine ba za ka bar shi kai haka ba. Yanzu ga shi nan kuna gani dai na gama fitarwa. To na saman na zo na rage shi, na cire kamar inci 1.5, tunda inci 3 ne na cire inci 1.5, na mayar da shi ƙarin kamar inci 1.5. Wannan na rage ɗin shine zan yi bayan rigan da shi, shine zan yanka a wurin wuya. Ku sani akwai kwalan da ake yi mai wuyan har baya, wannan ita wuyan iya gaba ne mai lankwasowa, bayan normal wuya ne. Ga shi nan zan yanka wuyan a jikin wanda na rage ɗin, shi kuma na ƙasan mai faɗin shine zan bari a matsayin, shine zan yi gaban rigan da shi kamar yadda kuke gani ina ɗan gyara mai shape. Kun ga na lankwasa, ma'ana in fara nuna inda zan fitar da yankan gaban rigan kenan. Nan wannan lankwasan da na fara ita ce alamun inda zan yi gaban rigan. Ga shi nan inda na lankwasa ɗin sai na zana sai na fitar da wuyan baya. Duk da dai kyamarar nawa ban san ya ɗan kauce ba. Yauwa. To kun ga yanda ake ɗorawa ɗaya ya hau kan ɗaya ɗin. Wannan shine bidiyon yanda ake yankawa. In Allah ya yarda gobe kuma za mu ɗora bidiyon yanda ake haɗa shi gaban. Za mu sa shi a YouTube channel ɗinmu mai suna H Maidoki TV da kuma TikTok da Facebook ɗinmu.